ina kuke ango da amarya gyalle suke ranar birgewa tafi ake. So aka yi yau murna muke Ibrahim ango amarya Fatima. Allahu ubangijin da ya yi kasa har sama kai tsira kai daɗi ga manzon rahama. Babu inda shigo gida ya sallama sannan kuma ya yi addu'ar sabon rahama. Ibrahim ya zama miji gun Fatima, auren an ɗaura shi ba wata gardama. Ibrahim yanzu ya shige kogin zuma, in har Allahu ya nufa har an gama. Fatima amarya yanzu sai kamshi kike, kin yo auren ki gashi sai haske kike. Shi dai aure da an yi to hakuri ake, zauna da mijinki lafiya ba gardama. Aure ci gaba ne yana da al'umma, sannan sunna rasul ce ba tantama. Duk wanda shi take zai daga girmama, in baka da shi dan uwa kai azama. Ibrahim gashi dan kwarai mai tausayi, duk wanda muke Allah kare tausayi. Kamar samun aljanna yau aka mata yi, mun san kada kokari akwai kada hikima. Fatima amarya ladabi shi zaki, abin da mijinki ya faɗi shi zaki. Akwai kira hankali mutane sun gayi, mai kyan hali kike amarya Fatima. Mai buga waƙar ku Usman sunan yake, in ka ce ɗan amana ko laƙabi yake. Zan gaida masoya da ganin waƙar ta cike, dangi har ƴan uwa ina yi muku sallama. Gari zai tsallake, yana an goga gaisuwa ta kurke. Allah ya kamu da bikin angon Fatima. Yayin ango Muhammadu goga gaisuwa, yayin ango Ilyas daga hannuwa. Yayin ango
nake. Abokin ango da furo gaisuwa nake. Ibrahim Ibni gaisuwa ce na yi ma. Abokin ango da na yi ma gaisuwa. Babawo jarumin maza ga gaisuwa. Sai fidayin ina kira daga hannuwa. Dipoti ka amshi gaisuwa ce na yi ma. Ina gago ina nika masa gaisuwa. Ina buga cikin maza ga gaisuwa. Ina tusi ina daga masa hannuwa. Abokin ango ga wucu ga gaisuwa. Nan ne zan dakatar da waƙar in kure. Kowa ya ji ban kira shi ba ya yi haƙuri. Mai haƙuri wata rana shi zai kacari. Yawa ango da amarya addu'ar samun rahama. Ibrahim ango amarya Fatima.